Allah ya man. Na'am. Barkan ku da zuwa. Na ji dari da Allah ya kawo kwanan a kofar gidana. Allah ya man. Tun da yana yi addu'a. Na'am. Kowa yi sawatar da yaron shi. Wannan haka yake. Ko ba haka ba? Ga yan banga duk da dai shugaban ku bai zo ba kuna yi wakili a nan na shugaba. Ko ba haka ba? Za ku ga duka garin nan ba wanda ya kai yaro na dogo. Yaro yana nan dogo a dan kun gan shi da laifi ku kama shi. Ku kai ku dora da igiya. Ai ba sai shi buga ko ina ba sai shi kadai ba. Wannan aiki fa muna son a bamu goyon baya ne gaba daya. Duk yaron da yayi abin da za a hukunta shi mu namu mu hukunta. Gaskiya. Ko ba haka bane? Gaskiya ne ranka. Yawwa. Ko liman ko babba ne laifi a hukunta shi. Ai dama hasa ya ce gani ga wani. Dan gwari. Abin da nake so tunda har kuka jawo ni kuka tsunduma ni a wannan magana. Ni abin da nake gani. Dole ne mu haɗa kai mu baiwa wa'innan bayin Allah goye baya ba wannan mun baka goyon baya in muka ba su goyon baya shine za su daɗin aiwatar da ayyukansu dan ba ba mu goyon baya ba kuma dan haka ni abin da nake so madalla bai yiwuwa a ce kamar ni dan ɗana yayi laifi kula daftar da shi sosai ba damar in je ofishin ku in ce zan tada jijiya wuya dan ina liman wannan haka yake malam liman wannan gaskiya ne kai ma haka kai dan gwari gaskiya ne a rika jawa iyayen yara su ci gaba da nuna ƴaƴansu madalla gaskiya kana ta gaskiya ba haka ba barka da dawa kai ba barka da dawa na gwada da muna magana ne kan shi tsaron gari madalla to ka gani manyan mu ma da sun gabata yanzu a dan mun bari yaro ya lalace su baba ya za su yi da mu ka gani yanzu dai ni da kawai yanzu kawai da a ta addu'a ne addu'a wannan gaskiya ne babban abu ne kuma kariya ne